Honorable Faisal Mahmud Kabir, MD na Karota, ya zama gwanin misali a fannin tsara hanyoyin Kano da inganta zirga-zirgar ababen hawa. Ayyukansu sun haɗa da samar da tsari mai nagarta don tabbatar da kwanciyar hankali akan tituna, rage cunkoso da inganta zirga-zirgar ababen hawa, tabbatar da doka da oda domin kare lafiyar al'umma, inganta ayyukan Karota don kawo ci gaba mai ɗorewa a jihar Kano, samar da horo ga ma'aikatan Karota don ƙara ƙwarewa a ayyukansu, ƙarfafa hulɗa da al'umma domin fahimtar buƙatunsu da magance matsaloli. Hakika mun yaba da jagoranci na gari da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ke yi tare da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo. Gwamna Abba Kabir Yusuf jagora ne mai kishin al'ummarsa wanda ke aiki tukuru don ci gaban jihar Kano. Ya jajirce wajen aiwatar da manyan ayyukan raya ƙasa kamar gyaran hanyoyi, inganta ilimi, tallafawa matasa da mata da kuma tabbatar da adalci a shugabanci. Hakanan kuma muna godiya ga jagororinmu na musamman Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran ƙwararru da haziƙan matasa, da kuma mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu, wanda yake ba da gudunmawa wurin ganin ci gaban jihar Kano da martabarta. Honorable Faisal Mahmud Kabir, jagoran ci gaban tsare hanyoyin amintaccen wakilin al'umma. Fatan alheri ga dukkanin al'umma. Allah ya ƙara mana zaman lafiya da tsaro a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.